subhanallah irin wannan sai ku ce min na matsa irin wannan magana ake sai ku ce min na matsa ha Sharp shooter. malam aka yi sallan nan ta Ai sauri da. Wai ai ban tsaya karatun Fatiha ba. Me? Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun daura sababbin shirye-shirye. Amfara Hausa TV.